duk wanda za ka ci naman sa ka zage shi ka ci mutuncinsa ka je ka yi, amma ka yi taka tsantsan karka yi malaman addini. Ka san dalili? luhumul ulama masmuma wa adatun lahi fi hatki muntaqisihim ma'luma. Naman malamai guba ne, in ka ci naman malamai ka ci musifa, ka ci bala'i. Ku faɗa min 'yan siyasan da suka rinka zagin malamai a Najeriya, wane ne cikinsu ya gama lafiya? Je ka bi history, waye gama lafiya? Wallahi sai waɗanda suka tuba, sai waɗanda suka yi mai suka tuba, su kadai Allah ya bari suka gama lafiya, su kadai Allah ya ba mutunci. Da ka ci naman malami ka ci bala'i, ka ci guba. Kuma a sunna ta Allah sai ya keta alfarma da mutuncin duk mutumin da ya keta alfarma malami. Saboda haka idan za ka yi ci mutuncin al'umma, yi taka tsantsan da malamai. In baka san darajar su ba, Allah ya san darajar su. In baka san kimar su ba, Allah yana kimanta su. Maluman da ke da'awa da karantarwa da wa'azi, ina rantsuwa da sunayen Allah masu tsarki, da za su yajin aiki su daina wa'azi a Najeriya, da Najeriya ba za ta daɗe ba, Allah zai watsa ta. Albarkar wa'azi da da'awa da karantarwa da suke yi shine ɗan sauƙi-sauƙin da ake samu, saboda suna karanta sunayen Allah, suna cewa a yi, suna cewa a bari, suna koyar da sunnar